أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه الذين إذا أصابت المصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت مبلوكم بالشر والخير فتنة إلينا ترجعون الله أكبر. Mun kirawo masu haƙan kabari ne don ya zama mana darasi mu mata musamman da kuma masu muƙami waɗanda ba su zuwa makabarta saboda security da waɗanda kuma suna bi makabartan amma ba su zuwa inda ake haƙi hakon. Shine naga cewa yana da kyau mu yi video coverage kowa ya ga makomin shi. Yanzu wannan inda za a lura ga babban falo nan, ga babban falon senator, falon Khadija Sakiwa, falon Zukogi, falon mai haƙon kabari. Kowa sai ya shiga ramin nan. Wani ramin su karan kansu masu haƙon suka ce idan suna haƙo sai su ji ni'ima na fitowa. Masu haƙon suka gaya min cewa wani lokaci kuma sai su ji tiriri da zafi yana fitowa, ba sai an gaya maka ba. Nan za mu shiga yanzu, kaga ga uwar ɗaki inda za a saka ni, za a saka ka mai kwashe kayan mutane a gwamnati. Nan za a tambaye ka ina ka kai musu shinkafa na Dangote da aka ce a raba, me yasa ba za ku raba ba kuka ajiye? Kai da aka aike ka, ku da kuke tare da manya, me yasa ba ku ba su shawara? Duk anan za a tambaye ka a cikin ramin nan. Ku ji tsoron Allah, ku tuna da wannan rami, musamman waɗanda ba sa zuwa. Ba ruwan Allah fa da kai wani shugaba ne, ba ruwan Allah fa da cewa kai wani shugaba ne. Wallahi billahi babu abin da yake faranta wa Allah kai ma mai ibada, kai ma malami, ni ma mai wa'azi mai da hankali na domin ibadanka kai ya burge ka. Abin da yake nauyaya ainihin ma'auna wallahi bai wuce kyautata wa mutane ba da ba ku yi. Ya ba ku kuɗi, ya ba ku amana, kun rufe a ɗaki. Allah ya ce ba abin da yake faranta masa rai kamar a ciyar da ciki mai yunwa. Ku ciyar ko kwa samu sanyi a cikin falo da ciki da falo. Saboda haka nan ina jawo hankalin duk wanda ya ga bidiyon nan, wallahi ya ji tsoron Allah, sai an saka mu a nan, sai an saka mu a nan. Alkabar sundukul amal nan za a saka. Wannan ƙasar na falon ne sai aka sa a dama, ƙasa na uwar ɗakin nan za a sa don ya fi danko. Saboda haka nan yanzu za mu bari tukunna sai ya gama ainihin uwar ɗakin da za a cusa ka. Kuma in an cusa ka kafaɗarka ta dama ne za a yi, kana fuskantar al'ibla. Ai kun ga itace, sannan a zo a jejjera maka itace a kai. Ina ji ko dogon su ma kai zai maka wuyan tashi. In Allah ya ga dama ka yi makotaka da masinjanka da ka dinga galla zama ka ji alat, amma ka manta da salarin da kake ba 'yan aikinka ƙanana, amma kai ka ji alat. A ji tsoron Allah. Idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira.